Maryam Yola ita ce jaruma wacce ta bar Kannywood a kwanakin baya, wacce take tsohuwar mata ga jarumi Adam Zango. A kwanakin baya bayan rasuwar Fadila Muhammad, sai Maryam Yola ta wallafa a status ɗinta cewa ita ba 'yar Kannywood ba ce kuma ta bar Kannywood, ba tare da ta bayyana wane dalilai ne suka sa ta bar Kannywood ɗin ba. Hakan ya ba wa mutane mamaki, inda aka yi ta tambaya shin wani abin aka yi mata ko kuma aure za ta yi. To amma daga baya masu bibiyarta a shafinta na Instagram sun yi wani hasashe, sun gano cewa ta bar Kannywood ne don ko tsohon mijinta Adam Zango zai ga hakan ya dawo da ita ɗakinta. Idan matanka biyu zan zama ta uku, idan matanka uku zan zama ta hudu, idan matanka hudu za ka saki ɗaya ka aure ni, don na rantse maka wallahi tallahi sai ka. Bayan da ta bar Kannywood, tana yawan sanya bidiyo na 'yan sakanni zuwa minti ɗaya wanda take sanya waƙar soyayya, tana nuna alamun tausayi da wasu abubuwa makamanta haka. Maryam Yola, duk wanda ya santa, ba mai surutu ba ce, ba kuma mai cece kuce ba ce. Ita dai burinta ta yi kwalliya, ta burge mutane, musamman masoyanta wayanda suke kallon fina-finanta da kuma sa'anninta mata na Kannywood. Maryam Yola tana yawan sanya bidiyo tana bin waƙar soyayya, ko a mota ko a gida ita kaɗai, kamar yadda kuke gani. Kuma Maryam Yola ta wallafa hotuna daban-daban, kuma tana yin status ko ta post na Instagram na maganganu na hikima wayanda suke nuni ga wani abu daban wanda mai hankali ne kadai zai iya ganewa da. To hakan yasa su masu bibiyar ta suke tunanin to ko tana son tsohon mijinta Adam Zango ya dawo da ita ne ɗakinta, ganin ya auri wacce ba fim ba. Me bi an ce a sanadiyar rabuwarsu tana tara masa 'yan fim mata a gida ne. To in ta haka kamar ta gyara kuskurenta ke.